mutumin ba. Yaya, na ji labari ba za a yi rabo a Abuja. Wai shi sarautar da yake so. Kuma dole sai ka jira. Ni ne sarki. Ni ne na kai na sarautar. Allah ne wa shi. Ƙarya ne. To wai kai da shi waye sarkin ne? Na bar mana. Haka ba Sun ba a to ni na sa ma dama ne Allah ma. ba. Dalla a je comment section a ga mu saurara jama'a. waye sarki? Ina zuwa waye da kalar rice. So da haka ni ne sarki shi kuma gaza dan san zuciya ne. Ba shi da godiyar Ya Allah. bi da yake bani mamaki. Banda Ka san me yake bani a mamaki? me yake baka Ni na waka dama sarautar. to ai kai kullum burin ka ce kai ne sarki. Wallahi. Shi kaza abun yan comment section yake Yan ne comment ba. section ne Kai suka kuma ce Allah mu. ne ya baka. Allah ne ya ban ni ne sarki. Yawwa. Muka je kai sace. Wallahi Kaga waye kai ne sarki. A yanzu ai kai ne sarki. Ai ka kike yadda. Ni na ki yadda. Ai an baka ai da kai yanzu ba ga group din kuwa da sarkin ƙaryar shi ma na ga ce wai za a yi ai za a yi wai za a yi a fadarsa wai abu ne na nan a kan ni zaune ne kan sarautar To ka. amma kai gaza shi gaza inda sarauta ce ta son zuciya. Kawai ke biyar ka tunzura ka kana gadon